shi yasa karatun nawa yake daɗi. Ai na san me nake yi. Duk shugaban da a Najeriya ya fito da kuɗi ya ce a zaɓe shi, na rantse da Allah ɗan iska ne. Kasuwanci yanzu yake da ku je ku yi nazari mana ku ga irin kuɗin da aka fito da su za a yi zaɓe. Wannan kuɗin da ka ya fito da shi, me yasa tun da bai fito da shi ba, kuma yanzu da ya fito da shi ya saka kasuwanci zai, kuma so yake ci riba. Caca ce baka ga wani da ya bada ya koma delegate din ya ce su bashi kuɗinsa ba, saboda kaga kenan da ya ci zai rama. Koko kuna tsammanin an fito da wannan kuɗin ne dan a sai da delegate dan ana tunanin ai muku aiki? Wanda mai hankali ne zai wannan tunanin? To wannan za a fito? Ai duk malamin ma da ya fito ya ce a zaɓuwa na son zuciya yi. Har yanzu wanda ya kamata a zaɓen ba ku faɗe su ba. Sai dai ku fito in za ku yi mutane bayani ku ce a wane faɗan jam'iyya kaza da kuke gani ya raba kuɗi ya yi kaza baƙi ne, wane kuma ɗan jam'iyya kaza shi baƙi ne, wane kuma ɗan jam'iyya kaza baƙi ƙirin ne. Sai ku ce irtikabu a kafin dararaini, da baƙi ƙirin ƙwara ne, baƙi. To da wannan malamai za su yi muku wayo. Da har yanzu a Najeriya babu sahihiyar demokaradiyya kuma babu sahihin zaɓe. Wallahi babu wannan guda biyan. Idan ana so a zaɓi mutum nagari ba haka za a yi ba. Mu ne za mu nemo nagarin, mu tsayi da shi, mu tafi da shi kuma akan manufar mu talakawa har ya kai ga gaci. Tunda an ba da zaɓen za ka iya zaɓen ɗan takaranka, kuma mu doge mu kuma riƙe sansas ɗinmu da ƙuri'armu har ta kai mu ga inda ba wanda zai mana wayo ko dubara. Amma talaka kullum kana bacci, sai zaɓe ya zo a ɗan baka ɗan wasu kuɗaɗe a yi ma dabara. Ai kai ma ka san har yanzu ana ba wani wanda za a zaɓa cikin waɗannan da kuke gani dai da aka fi nuna wannan, musamman mutum biyu daga cikinsu, wai wanda zai kama farin cikin da kake nema a Najeriya. Ka rubuta ka ajiye, wallahi babu. Mafi saukin al'amari Allah ya samu sassauci, wannan addu'ar za ku yi. Amma wanda zai kama manufarka da tsarin rayuwarka ba ma a zancensa yanzu. Allah ya samu dace.